A raɗe-raɗin da ake ta yi da jimami bisa ga yadda aka sace yaran nan a makarantar GSS Kankara, wasu fusatattun 'yan sanda sun shiga neman su. A jiya ne aka kama waɗanda suka yi garkuwa da matasan, amma ba duka aka kama ba, wasu daga cikinsu ne. Ku ci gaba da kasancewa da Mimza TV domin sauraron labarai na gaskiya. Ku danna subscribe, sannan za mu kasance da ku awa 24 domin watso muku labarai waɗanda za su sa ku annashuwa da nishaɗi. Sannan kuma za mu ci gaba da bibiyar lamarin satar yaran nan, mu ci gaba da kawo muku labarai game da al'amarin. A raɗe-raɗin da ake ta yi da jimami bisa ga yadda aka sace yaran nan a makarantar GSS Kankara, wasu fusatattun 'yan sanda sun shiga neman su. A jiya ne aka kama waɗanda suka yi garkuwa da matasan.